insha Allahu ga wani maganin karatu na ƙarin basira da ƙarin haske da buɗi da kuma ƙarin kaifin ƙwaƙwalwa da saurin haddace abin da ake karantawa ko kuma ake nazari a kan shi. Kuma wannan maganin karatu da muke bayani ko in ce da za mu yi bayani a kan shi, maganin karatu ne wanda yake amfani ko kuma yake tasiri a ɓangaren karatun boko da na addini, karatun zamani da na addini. To insha Allahu lallai wannan duk yanda mutum yake ake ganin kamar baya ɗaukar karatu ko kuma karatun baya zama ko kuma yanayin basirar tashi sai a hankali, to insha Allahu a jarraba wannan a gani za kuma a samu abin da ake so insha Allahu. In Allah ya yarda ko babba ko yaro duk wanda ake so ya zama mai basira kuma dukkanin wani abu da aka yi nazari a ɓangaren karatu ya zamana an kiyaye wannan ilimin, to insha Allah a jarraba wannan. Yanda ake rubuta shi kamar yanda kuka gan shi haka, to ana rubuta shi a ƙafa bakwai. Alam nasharaha ce ga ta nan, za a rubuta alam nasharaha tare da wannan hatimin ƙafa bakwai, a samu zuma wacce ba ta da mis, sai a riƙa zubawa a cikin wannan ruwan rubutu ana sha. Kuma shi wannan aikin ana yin shi ne kamar tsawon kwana bakwai a jere ba tare da an yi fashi ba. To insha Allahu duk yanda yaro ya kai da rashin fahimtar karatu ko kuma ya kai da idan an mai baya ɗauka kuma abubuwan za a ga sai a hankali, lallai a yi ƙoƙari a jarraba wannan. Insha Allahu za a samu biyan buƙata 100% a kan abin da ake nema a ɓangaren ilimi kenan. Saboda wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi da kuma tasiri in dai a ɓangaren hasken karatu ne da kuma ƙarin basira. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 090 33 39 19 34 ko kuma wannan lambar waya da take ƙasa insha Allah.